I love you. What be this? Jesus. Dangote, ka cika dole, ka kai, dan wani ya kai. Hayya ne, wai na shi kamar kana ta waya da ɗan wasu. Wai abin farin ciki ne ya sami ni, baka sana sai jirgi ba? Jirgi yanzu ma haka shi nake jira mu a zo a daukan baka je karshe ba. Ni na sai bakin boda. Bakin boda? Yanzu haka magana da ake mun yi cinikin America kudin ma nake kan zan fita. Ai rabin duniya an raba ta, na sai ta gayi. Ni mamakin da nake yi. Na ji kana waya da ɗan wasu. Yanzu kai duniya kan duniya rabin duniya. Ni na sai rabin duniya. Uban ma ba ku. Kamar yawa ya bani shi yanzu Allah